Rumfa TV YouTube channel. Alaikum barkanmu da haka da fatan kowa ya wuni lafiya. To ga mu dai yau a bangaren yan soyayya. Wannan mukullaye da kuke ganin su gashi nan sama da guda biliyan. Domin kuwa tun daga wancan dogon ginin da kuke ganowa har zuwa can wancan shi ma dogon ginin da kuke ganowa duk mukullaye ne kuma mukullayen ba na komai bane ba, wai mukullin soyayya ne. Zaka rubuta sunanka da budurwarka sai ku zo nan sai ku datse shi a nan Cologne Germany, sai ku datse sai ku dauki dan sai ku zo ku dauka sai ku wurga shi a cikin wannan ruwa, sai ku wurga cikin wannan ruwa, ma'ana an datse soyayya sai a wurga dan a cikin wannan ruwa. To wannan shine bangaren yan soyayya. Mutane suna zuwa daga ƙasa sai a zo a datse ga sanan mukullaye. To ga wani nan mai wajen guda 7, to ban sani ba ko da 'ya'ya ne da uwa aka hada aka datse. Allah masa ga sanan bangaren yan soyayya kenan, ga sanan mukullaye. Ni ma to ga na larabawa su ma sun zo sun buga nasu don wannan waje ni ma kun ga yanzu ina tsaye an zo ana bani a tutar soyayya. Ni da ba dan soyayya ba tayin karba na ce a'a, saboda ba dan soyayya ba ne. Da idan na karba to kun ga kenan ta ja min sai ni ma an datsa mukulli kenan. Kowa da kowa bangaren yan soyayya kenan, kun gani kowa dauka yake. Mutanen ƙasa suna ziyartar wajen domin a zo a datsa mukullin soyayya. Gashi nan bangaren yan soyayya ka nema wata ranko don so in ganni da yan baby ta mun zo mun dan datsa mukullin soyayyan nan, ko da yar Kano ce. Ya kuka gani? Ai ban yi ban yi ƙarya ba. Ko ma ina ce in dai ta arziki ce ni ma yana ɗauko ta gurin kan datsa mukullin soyayya ana. Gashi nan mukullin soyayya. In muka tilla sai mu ɗauki kwaɗan sai mu sa a ruwa sai mu jefa a ruwa.